ni gani dan katsina ne ni ake me faru ni ma dan katsina Kano ai ba matsala ko ka san Kano matsala mazauna so ai mun matsala da kuma kana jama'a wannan abu da gaskiya ta Kano Allah ya mata albarka da ko ina da duniya za ka lokaci arziki tsoron kai na tashi yake ni ba da ce wannan aiki ya ba na ce ko da kuɗa Anda dogo lagi wannan ka ga me gaskiya gaskiya me gaskiya ne kana tsaye Assalamu alaikum jama'a sai jama'a sai jari ne wannan rollen da yake baka rollen ne amma matsalar yau bai fito da wuri ita in zarzo da kai minta kuma ba ta ya ba wannan sai so farcin alkai zai so na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya a yan kallo muna biya muku cewa BAKORITV shi ne na ke kallon wannan amma ka akwai din na jama'a kano ne ku yi magana yan kano ne ku ko yan katsina Get. MD wannan fara motar ta wuto ta wuto ta ko sai zar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba wani ba zai koka ba ita in zarzo duk kai minta kuma ba ta ɓuya ba daɗin so furcin